Kana ji? Ni ne nake jin yunwa. Kana ji? To me dan wake tana can tana sai da dan wakenta amma ta riga ta hada kayan dan wake. Za ta fara jefa dan wake amma bata fara ba. Gashi kuma ina jin yunwa. Me dan waken nan ba ta jin Hausa sai Turanci. To ni ina so in je in tambaye ta in ce me dan wake yaushe zaki fara jefa dan wake? Ya zan ce mata da Turanci? Ya zaka ce mata da Turanci? Madam, when you start putting dan wake inside the pot. Ko ba ka bane? Kina ji ko? Ni ne nake jin yunwa. To me dan wake tana can tana dafa dan wake amma bata ga ta fara ba. Ta sa kayan dan waken. To bata fara ba gashi ina jin yunwa. Gashi me dan waken ba ta jin Hausa sai Turanci. To ina so in je tambaye ta. Ina so madam yaushe zaki fara jefa dan wake? Me zan ce mata da Turanci? Da Turanci? Zaka ce to madam, when are you going to start son of beast? Son of beast now? That's what you're going to say now. When are you going to start son of beast? I be daughter of beast, eh? Okay, that's it. Okay, to shi kenan. Wajen wannan. Ga wani tambaya kuma. Kin iya ABCD zuwa Z ai? Good. To ina so ki min ABCD zuwa Z amma da Hausa. No, ba san iya ba. Ba za ki iya ba? Saboda me? Saboda ban iya ba. Amma ki dan gwada miji? Zuwa ke kawai. Ba. Sa. Da. Fi. Ki. Ki na. I. No. To ki mun gode kin kokari. Na gida. Da asai mai biya ya gari. Barka da lafiya ga tambaya faka. Allah wani da ya samu santa. Yawwa, kana ji ina jin yunwa ne? Me dan wake tana gefe tana da fadan wake. Tana za ta fara jefa dan wake. Amma kuma bata fara ba. Sannan kuma me dan waken nan ba ta jin Hausa sai Turanci. Kuma ina so in je in same ta in tambaye ta, madam, yaushe zaki fara jefa dan waken ki? Me zan ce mata da Turanci? Madam, when you go start jefa dan wake? Okay, abin da zan ce mata kenan. Madam, when you go start jefa dan wake? Okay, to mu gode. Sai kenan.